كتاب الله للأرواح نور. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Zai iya kasancewa za ka ƙi abu ko kuma ya kasance abun nan ya maka ciwo ka ƙyamace shi ka ƙisa, alhali wannan abun da Allah ya ƙaddara maka shi abun alkhairi ne a gare ka. Kamar yadda zai iya kasancewa za ka so abu ko kuma ka yi farin ciki da wannan abun, alhali kuma wannan abun sharri ne a gare ka. Don haka uwa, idan har Allah ya ƙaddara mana abu, wato ya kasance wannan abun mun ji ciwonsa ko kuma bai mana daɗi ba, kada hakan ya kai mu ga faɗin abun da bai dace ba. Me yiwuwa wannan abun da muka ji ciwonsa ya bai mana daɗin ba shine mafi alkhairi a gare mu. Hakan nan ba kowanne irin abu ne ba wanda kai farin ciki da shi ka ji daɗinsa zai iya kasancewa abun alkhairi ne a gare ka. Don haka uwa, mu rungumi ƙaddarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta mana. كتاب الله للأرواح